Sunana Aisha Abdurrauf. To yanzu wani location ne kasancewa da ke jaruma ce fina-finai da dama musamman masu dogon zango. Wannan location din IZZAR ne. Wane role kike takawa? Gaskiya na taka role babba wacce na fito a HAJIYA NAFISA a cikin role din. Dan yawanci ma kamar ni nake jan fim din. To zuwa yanzu zaki iya irga adadin fitowar ki a sinasai? Gaskiya ba zan iya irgawa ba saboda duk fitowa ina ciki. To yanzu wane a cikin sinasirin da aka yi wanne ne burge ki ka jin daɗin sa? Gaskiya kowane fim yana burge ni gaskiya saboda duk role din da na ja mai kyau ne. Kowanne da izza ta ake abin da dina, kowane role yana burge ni sosai. To wani guri ne kika ji shi kamar gaske? Wani guri ne na ji shi kamar gaske? Ko ma ki saka musu? Ba na satara musu. Kamar gurin da kika zuba wa Umar Hashim ruwa. Gunda na zuba ma Umar Hashim ruwa? Gaskiya kafin in zuba mai ma fa an ɗau lokaci. Saboda sai da na yi kamar zan zuba ƙarshe ma sai da shi kansa ya lawan ɗin ya zagen ya ce in zuba saboda abin ya min nauyi ne. Balle ma inda bayan na zuba mai nake ce mai shi kare baya gane ruwan najasa da abu mai kyau. To wannan kalmar ta taba ni sosai ni kaina. To yanzu wanne ne ya fi baki takaici ko bakin ciki cikin sinasirin da ko ya baki wahala? Kai gaba ɗayansu ma suna ban wahala saboda ainihin shi daraktan dama shi kasan kalmominsa masu tsauri ne. To gaskiya ba kaman kowane aiki ba wanda muke fita. To a kula wannan sako wannan fim yake dauke da shi? Sakonni da yawa saboda gaskiya duk masu irin halina gaskiya ni kana bana ba su goyon baya. A matsayin ki na Hajiya Nafisa? A matsayina na Hajiya yauwa a matsayina na Hajiya Nafisa wacce nake fitowa a wannan shirin dan shiri ne ba halina bane ba. Gaskiya duk mai irin wannan halin ya kamata ya sauya. Dan ba hali bane ba mai kyau dan a ƙarshe ma aikin banza aikin wofi ma shi mai gaskiya shi ke da nasara. Matsayin ki na jaruma wani fim kika fi so gaba ɗaya a duk fina-finan da kika fi? Kuma da abinka. Kowa ya san fim da na muke mugun so shi ne wannan saboda babu wani fim yanzu a duk fina-finan da na yi da duniya ta sani kuma na taka babbar muhimmiyar rawa a cikin fim din sama da IZZAR su. Kaga ba da fim din da ya wuce shi gaskiya. To a ƙarshe wani sako kike da shi ga ɗimbin magoya da masoya? Sakon da nake ba masoya dan Allah suke mana uzuri, kuma abu na biyu ba halina bane ba. Akwai mutanen da yawa suna son su mun magana ko suna waye wallahi ni asali ma gaba daya na ma ba ma role din ya kamace ni ba zuwa ni ba. Amma kuma role din ya dace da ke sosai kowa to ana samun kyamara ne nake sauya amma in ka sauke ma ni shashanci na wani ya fi abin da na saboda ni ba abin da ya mun zai ba. Ko da ma biki fiye yi a cikin sinasinan bayanci. To amma wan aka sauke min da kyamara dariya sai ka siya ma. Rolling.